Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Yusuf Zamani, Sisu, sai kuma buguwa, na gaba kuma rashawa, sannan da akwai aiki, ayya Yusuf Zamani record. Domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indiyan Hausan a yanzu haka to hanya ɗaya ce ta sauƙaƙƙiyar hanyar da na jima ina muku bayaninta. Group namu na BIP yana maraba da zuwanku, sababbin members da za su biya kuɗinsu a sasa a cikin wannan tsarin. Lallai idan kana son shiga group namu na Indiyan Hausa to hanya mai sauki ce, kawai nan ba za ka ɗauka ga nan ba nan akan wannan bidiyon ka mana magana akan WhatsApp ka ce kana son shiga tsarin mu na samun fina-finan Indiyan Hausa, kai tsaye za a tura maka 'yan bayanai ka biya 'yan kuɗinka sannan a makala namban ka a cikin wannan group ɗin. Da zaran ka biya kuɗin ka an saka ka a cikin wannan group din, to fa magana ta ƙare. Sai dai kawai ka dinga downloading kana saukar da fina-finan Indian Hausa da duk kake so, ko film nawa kake so ka saukar, in dai fina-finai sun fita to zaka same su a cikin wannan group namu. Kuma ba wai iya na Yusuf Zamani record ba, a'a na kowanne kamfani da ka san yana fassarar fina-finai, Alligator, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dillo, Fikira, Al Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da suke fassara fina-finan Indian Hausa. To kai tsaye da zaran an saka lamba ka a ciki za ka ga fina-finan barkatai da duk suka fita, sai dai kai ta zabar duk wanda ya maka kana saukarwa. Sannan duk waɗanda za su fita nan gaba ma sai dai kai ta ganin su barkatai ana zubo su. Lalle wannan tsari ne wanda yanzu kowa ya sani, zaka hau kan YouTube ko kan Bidmed ka nemi Indian Hausa ka rasa, sai dai kai ta ganin tsofaffi ko kuma tallace. So gaskiya nesa ta zo kusa, ka daina wahalar da kanka kana bata kanka lokaci. Kawai ka dauki number nan da ka gani akan wannan bidiyo ka mana magana akan WhatsApp, za a tura maka diya da bayanai suke, ka biya 'yan kuɗin ka sannan a san kama number ka a cikin wannan tsari, ka fara suburbuɗe Indian Hausa kuma daga kowanne kamfani. Sannan a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, lalle wannan dama taka ce, za a karɓi kuɗin ka sannan za a saka a cikin wannan group din. Kuma babu wayo babu yaudara, wannan hanya ce sauƙaƙƙiya